Wai ku yanzu wace shawara kuka yanke mana ne? Garin nan dai mun buga ba ma gane mai kashi. Kowa cikin damuwa ko da mutum yana da shi ba gane ya zamu yi ba. To ya kuke ganin za a yi yanzu? Ta ya za mu samu wani dan motsi a cikin garin nan? Na ji daɗin maganan nan naka wallahi. Saboda kayan maganan da ya kamata a mu tsaya mu haɗu mu yi shawara a cikin wannan. Ni da shawarar na so in kawo da ka gane. Da so na yi a ce tun da yanzu ka san komai ya koma na na'ura ko ba ka ba. Za mu dan fito kai ka dan gyara hulanka saboda kana gane za mu fito a matsayin kamar yan jarida. Duk wanda muka ga alamai yana dan cikin farin ciki ya ka gane ko sai mu dan cazume shi idan muka gane akwai wani dan kashi a cikin shi ko ya sai mu nuna mai kawai mu gashi ko ba kai idan muka tattaga mutane ko ya gani kai mara kai this way ya biyin ba abun da ya kamata mu table ta kula su kamata table for you so dadi na da kai turanci wallahi ai yan jarida kenan ugo na ga shot ugo show sai yan jarida na a ka gani so kawai ko yan daban da za ta nan gari Oh no! No. Assalamu alaikum. Ya na ganka sai haske kake kaman baka jin yanayin nan da ake ciki. A to ni ai ba da matsala. Allah dan su maballe. Dama wallahi mu yan jarida ne. Muna dan zazzagaya ne saboda ka san halin da ake ciki yanzu shine muka ce bari duk wanda muka gani wani irin korafi za su kawo akan irin wannan hali da ake ciki Najeriya na take na matsayin cash. Yawa wannan gaskiya ne. Wai yanzu lalle girma ya samu. Har na samu matsayin da zan yi magana da yan jarida. Allah ya abun baiwa ne. Abun baiwa ne. Yanzu ya kake gani wannan canjin me korafin ka akan wannan canji da aka yi na rashin cash? Mun ga alamun kaman baka cikin damuwa kai yawa. Gaskiya ni ba wani da korafi akan wannan gwamnatin saboda ni kaina a jihuna yana cikin wannan gwamnatin ne. Dan ni ba ni da matsalar rashin cash. Ina jin mutane suna ta koke-koke akan rashin cash amma tambaya miki akan me suka faɗa haka? Saboda a jihuna yana gurin gwamnati su suke bani ina kashewa ni ina da cash. To ɗaya hakuri producer ban da yawan mai shi amma abin yanzu abin da nake so in tambaye ka kana rufin kenan kai ba ruwanka da matsalan cash kana da cash ɗinka ni ina da cash yanzu kai barcin da aka ganka ni ina da cash saboda a jihuna yana gurin gwamnati ne shi yasa ina kallon mutane suna koke-koken su na ga wani ma ba a dora abinci a garin shi ba na fuske na bashi gudu Allah sarki haka ne ka san ita rayuwa komai da lokacin shi mu dama ruwa biyu ne ka san in baka samu can baka samu can nan zaka samu dama mu kaga mu na farko mun yi soja kashi din ne ya canza ma koma banga shi ma rashin kashi ya koma muka koma yan iska muka fara tsame muka ganin ma ba kuɗi sai muka canza wannan takun saboda haka kai yanzu kai ma za ka shiga wannan yanayi dan rike mun kunun su ai za ka gane su ai kai ka gane akwai kana kashi ni na kashi shawara da mun kuru mun samu na wiwi mun samu na wiwi ni na fara zaro ta ba an kira sallah ku na fara zaro ta ba araba ta ni fa na zaro ta ba idan aka yi sallah komai da kai baki